What's up, ladies and gentlemen? Rikicin duniya! Rikicin duniya! It's your fresh element in the building, ladies and gentlemen. Yo muna ranar Lahadi. You know, yaro dan Hausa Fulani. Here we are together right now. All right. So ina godiya. Fans all over the place. Ina ganin masoya in generals. Abubuwa na ta faruwa na alkhairi. Yes, sannan waka video din Rikicin duniya yana trending on YouTube. Ku ci gaba da subscribing to the motherfucking channel G Fresh Element TV, you know what I'm saying? Let's keep riding. To zan bada sanarwa ta musamman a game da shi kundin album din Rikicin duniya din da yake da waƙoƙi guda 10. Album din ya kunshi waƙoƙi guda 10. Album din G Fresh Element sabo Rikicin duniya. So already yanzu wasu sun riga sun fara siya. Wasu na fara ganin transfer ɗinsu. Na ga akwai wanda daga Libya ya turo min sefa jaka 35, ya sefa jaka 35. Sannan sai wani shi ma ana ce mai Bashari daga Niger State, shi ma a daren nan ma na ga ya turo min naira 5,000, yes, just for waƙoƙin album ɗin Rikicin duniya yake so ya siya. Waƙoƙin to guda 10 ne. So officially daga yau za mu fara irin lounchin din. Yauwa daga yau muke so duk masoyanmu na duk duniya su fara siyan wannan album, fitaccen album da ya taba kowace irin matsala a duniya ga baki daya, ko kai yaro ne ko kai babba ne ko kai wani irin mutum ne, ana neman ci gaba. So wannan album din ya taba abubuwa da yawa wanda ilimi ne a cikin sa muka watsa shi sosai. So a takaice dai album wancan da na fitar mai suna Siyasar Kano, album din Siyasar Kano, at least mutanen da suka mun transfer daga kasashen duniya ga baki daya, at least mutane na samu naira miliyan 1,113. Yes, abinda na samu a wancan album din na ƙara maimaitawa. Transfer da mutane suka mun mai 1,000, mai 10,000, mai 50,000, mai 100,000, mai 20,000, mai su 10,000. So na samu dai total abinda na samu a wancan album din, na samu miliyan 1,113,500 ina ga. So thank you so much. Amma na riga na kashe su. Yes, ta yaya na kashe su kuwa? Ta shine ta aikin wannan sabon album din da nayi na Rikicin duniya. Yes, saboda waɗanda muke aiki da su, sannan waga ɗaya a takaice zan ba da wannan ilimin. Waga ɗaya a takaice tana ci min kaman 150. Yes, waga ɗaya tana ci mana kaman 150. That is in the northern market kenan. Yes, kaman ni yanzu waka ta guda ɗaya da audio ɗinta da video ɗinta yana ci min naira 150. So waƙoƙi su suke cin abin. Yes, sannan wannan launching din da muka fara daga yau, yes, ina fatan duk waɗanda suka sai wancan album din da Allah su daure cause wannan matsalolinmu ne muke magana in generals a cikin wannan album din mai suna Rikicin duniya. Yes, 'yan Libya na san kuna ji na, 'yan Kano na san kuna ji na, 'yan Kaduna, 'yan Abuja, 'yan Ivory Coast, su Sa'idu Abdulsalam din na san kuna ji na. Yes, 'yan Saudiya, su Wema Suleiman, su ga sunan dai da yawa, fans din suna nan da yawa. So na gode sosai. Sannan ina fatan wannan waka ta Rikicin duniya bidiyon na saka muku da shi kyauta, kamar yadda wancan lokacin na saki bidiyo din Zainab Gimbiya kyauta na sake shi, waƙar mu ni da Hamisu Breaker Zainab Gimbiya. So wannan karan na saki shi bidiyo din Rikicin duniya free of charge, kowa ya kalla, duk fans duk duniya. So abinda nake so, please, babu renuwa. In 1,000 Allah ya hore maka kaman transfer to my account, ka sai album din waƙoƙi Rikicin duniya. In 500 Allah ya hore ma ka siya. Yes, dole fans abinda ake ma'ana min nufi da fans din shine wanda zai iya daukan kuɗi ya sa ko yaya ne ya sai album din mawaƙin da yake so, saboda wannan shine ma reality din da sa kusan cewar sana'ar mu kenan. Mu mawaka ba wai matsafa bane, mu ba wai wani abu muke mu samu kuɗi ba, amma abin da yasa kuka ga akwai mawaka ko akwai wasu mutane da arewacin nan suke ganin sometimes, ko ni in nace ko na fito nace irin mutane su sai album dina ko su sai waka ta, wasu suna ganin, wasu zaka ji suna kaman ko irin bani da halin kuɗi ne, ko kaman irin ina talauci ne, shi sa nake cewa mutane su siya. Kun gane? So in zan dan koma muku baya, ai kun san da Adam A Zango yayi fitar da wani film dinsa da ya fitar
har ya ce a tura 1,000 in zaka samu fim din dai sai ka tura naira 1,000 account din Adam A Zango ko kuma sama da haka. Yes, ko kuma sama da haka zaka samu link din fim din gabaki ɗayansa. Na manta sunan fim din. To a lokacin ni da kunne na naji wasu suna cewa kai wannan Adam Zangon dama matalauci ne. Dama matalauci ne wannan Adam A Zango din. Zai ce mana wai mu tura masa 1,000 wai a tura mana fim. To bari in gaya muku wani abu. Ai wannan ma shine yake nuna cewar irin gumunmu muke ci, haƙƙin muke ci. Kuma an gaya muku gaskiya ma yanzu kaman Adamu Zango mutum ne wanda zai iya kashe maka matsalar naira miliyan 50. To kuma dan yayi album ko kuma yayi film sai ya ce a siya naira 1,000. Kai kuma a matsayinka na fans saboda gidadanci, dan ni ban yarda in ce mutum jahili ba, ban yarda in ce mutum jahilci ba na ce mutum jahili saboda kowa ya iya wani abu da wani bai iya wannan abun ba. So sai dai in ce maka ba gidaje in dai ka fuskance ni haka ce wai a'a babu ce ta sa nake neman wai a sai waka ta, dole in ce a sai waka ta mana. So wasu mawakan da yawa da ke arewaci irin kunya ce, wasu kuma ba su da bakin da za su iya fitowa media kamar ni din su yi magana su ce a sai album ɗinsu ko a sai waƙarsu, a na yi album a sai waƙa ta akan kaza, a sai waƙa ta akan kaza. Yanzu kun ga yanzu a America, a Turai, because wild experience ina is over there. So yanzu kamar Nicki Minaj za ku ji ta ce support my album blah blah waye ai kakare ne 1,000. Na fito na ce mutum ya sai waka ta 1,000 bar ni ba wai irin duk wani mawaƙi da yake arewa ko yake Lagos international market din ma da ke Africa, Lagos kenan. So in yace maka wai yare na ka sai waƙarsa 1,000 wai yare na 1,000 to ka ce masa babu wanda zai rena 1,000, babu wanda zai rena wannan, babu gaskiya. Sai dai in bugi daje zaka ji wasu suna dan cewa ni abin da yasa nake irin gulman nake ji fa ba wai wani ne ya gaya min ba, amma wasu suna ganin kaman wai wani yanayi ne ko na babu ko na yanayi ne irin wai mutum bai nisa ba shi yasa ba shi da kuɗi shi yasa yake cewa sai waka sa. Ni wayewa ta ce ta kai haka shi yasa nake bude komai a faranti a haske kowa ya gane me ake yi. Waka nake yi ba wani abu ba. Fans ina kuma in dai fans ina ne dole zai sai waka ta, shine maganan gaskiya. It doesn't matter ya siya naira 500, it doesn't matter ya siya 100, it doesn't matter ya siya 50,000, duk kudi ne, support ne, siya ne. Yanzu akwai wanda suka siya album dina wancan wallahi sun wani hotonsa kawai zan gani in tuna. Akwai wata Wema Suleiman, akwai 'yan Saudiya dai da yawa wallahi. Duk wacce na kalle ta, duk wacce na kallon hotonta kawai na yi a social media in ta yi posting saboda yawanci duk ina following ɗinsu, sai na tuna cewar ta fa sai album ɗina 10,000 ko ta sai album ɗina. An fa daɗe ko shekara nawa akai ba mutum ba a mantawa da alkhairi. Yes, abu ne na alkhairi. Ni na yi waƙa ta, na hana ido na bacci, na bi dare, na bi rana, na biya studio session, sannan ba ni kaɗai nake aikin waƙar ba fa, za ku ji dai ni nake waƙar. Amma ba ni kadai nake aikin ba saboda studio section time, kayan da za a saka, menene ranar location, abincin da za a ci, mai yiwuwa ma bidiyon sai an hada da wasu baki daga Kaduna ko daga wani guri da dole sai sun zo wanda bai zama lalle kuma ka gansu a cikin waka ba. To duk sai na biya kowa fa, just because ni ne manajan kaina, so sai na biya kowa fa, mata da maza. In bai kama da mata ba sai na biya duka maza, in ya kama da mata ne duka sai na biya matan. So wannan shine a takaice. So ina fatan da Allah kowa zai sayi album nan. Sannan Bashari, na ga transfer ɗinka ta naira 2,000 bai fi awa ɗaya ba daga Nasarawa State. Yes, na ga transfer ɗinka ta 2K. So waƙoƙin guda 10 ne. Sannan duk wanda yake da ra'ayi za a sa shi a labarai na launching ɗin album ɗin Rikicin Duniya. In ka turo kuɗi ko nawa ne za a yi tabin din kudin cewar wane kaza ko wance kaza ta turo kudi kaza daga gari kaza ko daga ƙasa kaza, ita ma ta sai album din kaza akan kudi kaza. To da wannan alert din za mu yi amfani da sunanta, in ba mai so a ganta bace ba ko a hoto a wajen labaran, saboda za a yi labarai a YouTube za a yi labarai cewar wane kaza ya sai album din Rikicin Duniya akan kuɗi kaza. Waƙoƙi guda 10 ne. So da bidiyon da komai zan tura maka kuma ta WhatsApp ne zan tura maka. So duk kowa yake so dole ne zai ɗauki namba na WhatsApp zai abin nan, kuma na san kowa dai duk fans ina ne.
yawwa ina magana da fans ina ne kai tsaye. Yau ni duk fans ina ba wani wayan in daga maka kai ko wani girman kai ko wani mene duk ɗaya ne kowa daidai da kowa yana da baiwarsa ba na kokarin raina kowa ba ban yarda da wannan rayuwar ba. So abin da ke faruwa shine ina expecting din daga yau ranar Lahadi din nan kowa zai iya min transfer sannan kuma kowa zai samu waƙoƙin rikicin duniya da contact ina na status da contact ina duka gaba ɗaya followers ina na Instagram da subscribers ina gabaki ɗaya na YouTube. Ina fatan kowa zai siya, kada ka rena ka ce wai a'a ni ba zan iya siya ba ni da kuɗi kaza ba ni da kaza. da abin da Allah ya hore maka sai album ɗina na san ka siya kuma har abada na san ka siya. Yawwa shine magana. Bayan da za a yi ban yi abu ba, ban yi fito da product ɗin waƙoƙina ba in fito in ce maka wai ka sai waƙa ta ba zai yiwu ba. Wannan ya zama kamar roƙo kenan. American orientation babu wannan. Sai na yi aiki zan ce biya ni kuɗin aiki na, shine ka'ida. Yanzu kamar Nicki Minaj ai ta kanta bata karfin a sai waƙar album ɗinta 1,000 ba ko a sai waƙar ta 1,000. Yes haka ne. Because a Apple Store ma nawa ne? $5 ne. $5 ne ake suke sai da waƙoƙin nasu. Nawa ne $5? Ai bai kai 2,000 ba. Bai fi 2,000 ba dai. Yes, bai fi 2,000 da wani abu ba. So shine maganan gaskiya. Yes, amma kaga motar da take shiga, motocinta da take shiga saboda ba wai iya siyan waka